Amina, na taɓa cewa ina son ki. Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwayan. Me na miki? Me na miki? Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma nayi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni tun kike haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki? Me na ce miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min sharri? Why kika yi min sharri?